Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ni ce nan naku Sayyada Sadiya Haruna. Ina ma kowa fatan alheri kuma ina fatan kowa yana lafiya kamar yadda ni ma ina lafiya. Masoyana na yau da na kullum. Gashi nan na zo muku da wani latest abu a page ina wanda ina gan ba ku taɓa jin shi ba, but kun taɓa ji a gurin mai gida Adam A. Zango. Albishirinku masoyana. Wannan kasida nan da kun daɗe kuna tambaya na, Sadiya yaushe kasidan nan zai fita, Sadiya yaushe kasidan nan zai fita. Na yi posting that day before yesterday. Na sa na ce insha Allah zai fito next coming week. Masoyana masu supporting ina a koda yaushe. Yanda za ku samu wannan kasida na shine za ku biya naira 1,000 kacal. Idan ba za ka iya ka yi transfer through bank ba, kana iya ka siya katin naira 1,000 ka tura ma Sadiya Haruna. Daga nan ni kuma idan kowa ya gama payments ɗin shi daga nan zuwa next week, sai in tura ma kowa link ɗin ya gani. Kana cikin ɗakinka za ka gan kasida. Kada ku bari a baku labari. Zan sa account number da za ka yi payment ɗinka, that's 1,000 naira. Idan kuma ba za ka iya ka yi payment through account ba, zan sa number da za ka tura katinka ta WhatsApp. Kana tura sai ka mun magana. In ka ma tura ta banki ne, sai ka mun magana. Duk I will respond to you. In yi saving ɗin number ka. Idan wannan date ɗin ya cika, sai in tura maka link. Kana office ɗinka, kana ɗakinka, kana kasuwanka, duk inda kake za ka kalla a naira 1,000 kuma ka ji daɗi maranka. Kar ka manta, immediately you make your payments, sai ka yi mun magana. Akwai account number da na sa a karkashin post ɗin nan mai suna Fati Haruna. A nan za ka yi payments ɗinka, da su 1,000 naira. Idan kuma ba za ka yi payment through bank direct ba, kana iya ka siya katin 1,000 sai ka sa a wannan number da yana karkashin wannan post. Ina WhatsApp da number. You will talk to me directly, you make your payment, ka turo min evidence ɗin, sai in ga in yi saving ɗin number ka. Idan wannan date yayi, kowa zan tura mishi link ɗin shi ya kalla wannan kasida. So kada ku bari a baku labari. Sannan dan Allah masoyana, I want you guys to support me on this, please and please. Kar shirme ya kawo ka WhatsApp ina. Make sure you make your payments before coming to me. Please. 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 Ba dan ni ba. Sannan customers ina masu patronizing ina a koda yaushe. Na ba ku labarin wannan oil. Kun ga yadda skin ina yana glowing. To be honest, ni kaina da nake amfani da oil ɗin nan na ji daɗin shi. Shi yasa na ce sai na tallata muku. Kuma bai ga mutanen arewa sanyi ya zo, wannan oil ba abin da baya yi. Mata da maza duk za ku yi amfani da shi. Idan kina da stretch mark, idan kina amfani da shi yana aiki. Idan irin fuskanki yana nannaɗu wannan yana aiki. Idan irin kuma hannunki irin jikinki fatanki mai nannaɗewa ne, come and order for this. Yana da kyau sosai. Mata da maza you can use it. Yana maganin har fasau. Kun san dai fasau. Please come and order for your oil. So, sai na ji ku masoyana. Thank you for watching this video. God bless you all and do have a lovely day. Bye.